da zuwa. To kwantar da hankalin ki ba za na bar ki ba. Ba za na barka ba ko za a illata ni. Akwai yarda to akwai ƙauna, na kamu da so. Wane fi iya waka tsakanin wayannan fasahan mawaka guda biyu, wato Auta MG Boy da kuma Hamisu Breaker? Duk da dai na tabbata cewa idan kuka duba za ku ga cewa Auta MG Boy da kuma Hamisu Breaker mawaka ne da yanzu haka tauraro su take haska, kuma mawaka ne da suke tashi a nan arewacin Najeriya da ma faɗin duniya baki ɗaya. Hamisu Breaker Daurayi mawaki ne wanda ya yi waƙoƙi kala daban-daban, sannan kuma ya saki album kala daban-daban. Duk da dai a wannan shekara har kawo yanzu bai saki album ba, amma dai na tabbata cewa ya saki waƙoƙi kala daban-daban a wannan shekara, irin su Dan Dako da kuma Bankwana, sannan kuma da Har Abada. Sannan shi ma idan kuka dubi wato Auta MG Boy mawaƙi ne wanda duk shekara sai ya saki album, wanda zamu iya cewa a wannan shekara ma ya saki wata sabuwar album, wanda wannan album din ana mata lakabi da suna Garin So, wanda na tabbata cewa mutane da dama sun yawa da kalan kokarin da Auta MG Boy yayi a wannan album din. Sannan kuma a wannan lokaci ma bayan ya saki wannan album din ya ƙara sakarwa masoyansa wato sabuwar waka, wanda ita ake wa lakabi da suna Amana da Amana. Lalle Auta MG Boy a wannan shekara wato babu mawaƙin da yayi zafi kamar Auta MG Boy, duba da ganin cewa kawai sako waƙoƙi yake babu gaggauta. Wannan shine zai tabbatar muku da cewa lalle wato Auta MG Boy ya rike sana'arsa da muhimmanci, sannan kuma a wannan lokaci babu wanda ya kai shi wato ɗaukan zafi, kawai sako waƙoƙi yake babu hutu sannan babu gaggauta. Na tabbata da cewa Auta MG Boy ya cancanta wato a bashi lambar girmamawa a wannan bangaren, domin yana matukar kokari sosai da sosai. Sannan shi ma Hamisu Breaker ganin cewa wato duk shekara sai ya saki sababbin album, ya wannan shekara ne har yanzu aka ji shi shiru, shi ma gaskiya ya cancanta wato a bashi lambar yabo ta musamman, duba da ganin cewa shi ma mawaki ne wanda yake matukar burge masoyansa, sannan kuma a koda yaushe ba shi da wani buri face ya ga cewa ya buga wato masoyansa waƙoƙin da yanda har suka ji su za su yawa da su 100%. Miliyoyin mutane wato suna kallon waƙoƙin Hamisu Breaker, haka zalika miliyoyin mutane suna kallon waƙoƙin Auta MG Boy. Wannan shine zai tabbatar maka da cewa mawaƙan suna da mabiya a nan arewacin Najeriya da ma faɗin duniya baki ɗaya, domin na tabbata da cewa a koda yaushe ana bibiyar su sosai da sosai, wanda su karan kansa yanzu haka suna da masoyan da su karan kansu wasu san iya adadin wayannan masoya nasu ba. Auta MG Boy da kuma Hamisu Breaker sun cancanta a basu lambar yabo. Sannan kuma kar ku manta dai muna so ku yi mana comment da wanda ya fi iya waka a cikin wannan tasha ta mai albarka mai suna Hausa United. Idan yau ne dai farkon ziyartar ka wannan tasha ta mai albarka mai suna Hausa United, muna so ka danna mana alamar nan ta subscribing da kuma alamar kararrawa domin ci gaba da samun sababbin ayyukanmu a wannan tasha mai suna Hausa United. Idan kuma ka riga kar ka manta ka dangwala alamar nan ta like, domin hakan ma yana taimaka mana sosai da sosai. Na tabbata ya cewa za ku kama mana sharing din wayannan bidiyoyi namu da muke daura a wannan tasha ta mai albarka zuwa dukkanin wasu group da kuke da su a WhatsApp ne ko kuma a Facebook ne. Na tabbata ya cewa in dai har ka kasance ɗaya daga cikin masoyan wayannan samu waka da muka yi maganar su a wannan tasha mai suna Hausa United TV, na tabbata ya cewa za ka yi mana dukkanin wayannan abubuwa da muka lissafo. Ku ci gaba da danna mana alamar nan ta subscribing, domin hakan ne yake ƙara mana ƙwarin gwiwa da za mu ci gaba da kawo muku sababbin ayyuka akai-akai. Mun gode.